Ga wasu ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausa daga kamfanin Mega, ɗan jagaliya, na gaba kuma fishin zaki, sai kuma yayyafi, ayya Mega, binciken ƙwaƙwaf, sarauta, kada in cika ku da surutu. Domin samun waɗannan fina-finan baki ɗaya, ka saukar da su akan wayarka a sauƙaƙe ba sai ka sha wahala ba, to shine shiga group namu na VIP. A cikin wannan group ɗin ne kawai ake samun fina-finan Indiyan Hausa yanzu. Duk an daina samun su akan YouTube Vidmate, kai ma ka sani. Zaka zo kan YouTube ko kan Vidmate kai ta faman satin ɗin fim ɗin Indian Hausa ba ka samu. Sai dai kai ta ganin tallace-tallacen mu ko kuma fina-finai katse-katse ko kuma tsofaffi. To nesa ta zo kusa. Duk fina-finan da kake nema kuma sun fita, sannan kuma kaga tallan su, to a cikin group namu yanzu haka zaka dinga samun su, sai dai kawai ka zo ka rubuta duk wanda kake so. Sannan yanzu haka in ka zo ka biya kuɗin ka aka shigar da kai wannan group ɗin, duk fina-finan da suka fita zaka same su a ciki. Sannan wanda kake nema ma da ka rubuta za ka gan shi, sai dai ka saukar a wayarka kawai kai tsaye, kuma zaka iya tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Yanzu haka daga gefen wannan bidiyon na za ka ga sunan fina-finan nan, kowanne da sunansa da megansa da kibiyansa, sannan fina-finai ne duk masu haske muke sawa. Duk wanda kake so sai dai ka taɓa wannan kibiyan, za ka ga ya juya ya sauka akan wayarka, kuma za ka iya zuwa ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, wannan dama ta ku ce. Don haka kar ka bari ta wuce ka. A duk inda kake, a duk ƙasar da kake, a duk garin da kake, kar ka damu. Kawai san kama wannan namba da kake gani a cikin wannan bidiyo, kawai kai magana akan WhatsApp ka ce kai ma kana son shiga group namu na VIP group wanda ake biyan kuɗi a samu duk wasu fina-finan Indian Hausa. Da zaran ka yi magana za a tura maka yadda tsarika suke. Ka biya kuɗinka ka bada numban ka da za a sanya ka a ciki. Gaskiya in dai har ka shiga to kai ma sai ka kawo wasu sun shiga. Kamar yadda haka ne ke faruwa, za ka ga mutum ɗaya shiga amma zai ce wasu su ma suna buƙatar su shiga. To kar ka bari a baka labari.